idan aka tada alkiyama duk bayi hakkoki da yake tsakanin bayi Allah shari'a yake yi a tsakaninsu. alaysa Allahu bi ahkamil hakimi. Allah alƙalanci zai yi tsakanin bawa da bawa, wani da wani. Ya ce to akwai waɗansu guda uku su ba shari'a Allah zai yi tsakaninsu da abokan kusumarsu ba. Allah ya ce ni ne zan karɓa ma waɗannan mutanen faɗan a ranar alkiyama. Wadda Allah zai yaƙe shi zai kai labari. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce rajulun a'ata bi thumma gadara, mutumin da ya ba da alkawari ko rantsuwa ko wata amana ko ya yi wani bayani, Allah ya ce da ni, kuma ya zo ya yi ha'inci. Jama'a mun fahimta? Ka zo ka yi rantsuwa da Allah, sai a kalli girman rantsuwan tun daga Allah ka rantsi, sai ka zo ka ci amana. Yanzu duk shugabannin nan da kake gani ba da alkur'ani suke rantsiya cewa da su ba wa al'umma hakkokinsu, da su yi adalci, za su yi kaza, da su yi kaza. Duk wadda ya rantse da Allah, duk wadda ya rantse da Allah, shi yasa a mu'amalar rayuwa man sagir, idan ka ga wani zai alakantar da kai da addini ko gaskiya ko amana, ka ce mishi zan kawo garanto. Wato karka yadda a kalli Allah da manzan Allah da addini da wannan a gaskata ka kuma ka ci amana. To in ka ci amana ka shiga uku.